idan misali mutun yazo ya samu za a yi full raka'a hudu ya zo liman ya tada ikama ko ladan ya tada ikama to ya cika ta guda nawa in yazo ya samu liman yayi raka'a biyu saura nawa biyu to nan yana da zabi in ya ga dama idan liman ya sallame tunda dama biyu ta saura wa liman da mamu to ya tahi ya cika to guda biyun sa sai ma yayi nawa hudu in kuma ya ga dama liman yayi raka'a biyu ya zo ya samu raka'a biyu liman ba sallamewa zai ban ya karasa biyu to shi ma in ya ga dama sai ya sallame tunda hi dama nawa ne akan shi biyu ne wasu malamai suka ce ya halatta to wannan shine maganar da muke yi cewa mutum ba zai yi raka'a guda biyu ya zo ya samu liman ya fara sallah da aka yi raka'a biyu sai ya ce shi tunda matafiyi ne bari ya zauna ya jira liman ya karaso biyunsa a matsayinsa na mazaunin gida ya same shi a zaune su yi sallama tare to ba a haka kun gane magana da kyau ba a haka lallai tunda ya zo ya samu hudu cikakkiya ya cikata inda aka samu cewa zai iya yin iya biyu shine in ya zo ya samu an yi biyu saura biyu to nan babu laifi idan ya sallame daga guda biyun ba tare da ya cikato sauran biyun ba. Ban gane bai shigo masallaci ba ya tsaya yana kallon su saboda ya cika mara sallada wai kun ji tambayar da Malam Haruna yake yi wai yayi alwalar ya ji an shiga sai kawai ya tsaya kawai ya yi haka yana jira su yi biyu in sun yi biyu sai ya zo shi ma ya kabbarta biyu wannan saboda ga malalaci jazakumullahu khaira ya zo dai ya zo na a yi hudun tare da shi gaba daya wannan shine magana da tafi inganci.